maganan rabuwan aurenka yana ta trending a social media. Muna ta gani an ce genotype ne, an ce ba genotype ne, an ce kaza an ce kaza. To waka dai a bakin me shi ya fi daɗi. Genotype ɗin ne hakan ne? Kin san ba zan iya zancen na a media ba, saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba, Hausa ma ya bace ne. To tunda dai baka ansa ni ba, bari in dan ƙara taɓawa. Still akan magana aure. Ka ce ba yau aka fara ba. Ka ɗan yi aurarraki ya kai guda 6 ko 7. To dukkaninsu za a iya cewa tunda kai ne ka yi problem ɗin daga kai ne, ko kuwa har yau baka yi dacen ma